Assalamu alaikum, suna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar da ka biyo ka canja ta, saboda ga hanyar da na biyo yanzu na canja na bin nan wajen ina tafiya yanzu ina bin ƴan uwana musu barka da sallah kowa ya shiga cikin bidiyo mai albarka. Assalamu alaikum dan uwa barka da sallah. Assalamu alaikum barka da sallah. Alhamdulillah wallahi barka da sallah maji Allah. Gashi nan da kuke gani kowa yana cikin tafiya cikin annashuwa cikin salo da jin dadi. Assalamu alaikum barka da sallah. Kowa yana shiga yana cikin salansa yana komai da komai ana jin dadi yana kuke gani kowa yana tafiya da gayansa yana an yi ado ana cikin farin ciki yana ga masu na ta kusan garin Jos gagari mutanen Allah nan ga ƴan mata nan kusan garin Jos an ce kowa kare hawo yana bi amma ana hawa saboda kare doka yana. Assalamu alaikum ƴan mata barka da sallah. Yawa barka da sallah yana ga sunan. Assalamu alaikum barka da sallah. Gaskiya kun yi gaye wallahi. Oh my god. Dribon din. Ah na barka da sallah. See you guys. Assalamu alaikum barka da sallah kamar. Oh na. Assalamu alaikum barka da sallah. Na wunin ku ya aika. Alhamdulillah. Allah ya maita mana. Oh na. Gashi nan mutane da ko ina dribon drib. Ko ina ga wani raƙumi nan wannan dai wannan dai da kuke ganin su wallahi Allah da kwana sa riga da ya kare. To Allah ya ji kanka. Oh na. Kun gani? Suna cikin manzon Allah ya canja hanya. Assalamu alaikum barka da sallah. Ah Allah ya tiyama. Allah ya tiyama barka da sallah barka da sallah barka da sallah sabiya da barka da sallah. Assalamu alaikum barka da sallah barka da sallah barka da sallah. Gashi ne da kuke gani kowa da kowa annabi annaka. Assalamu alaikum barka da sallah ana barka da ga wani ma nan kowa yana ciki yana hidindimu ana fitowa cikin alfarin jin dadi. Barka da sallah big boy. Barka da sallah abokina, barka da sallah abokai, barka da sallah ana. A'a. Barka da sallah na. Assalamu alaikum ofisa barka da sallah. Allah ya maita mana. Assalamu alaikum barka da sallah. Allah ya maita mana. Ana ga wani layi ma na amma ba za mu fi nan ba saboda haka zamu zagaya saboda suna ci saman Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ka canja hanya saboda haka to bari mu canja hanya. Ofisa barka da sallah. Kowa da kowa yau barka da sallah. Duk wanda kuka sani yau dinnan kowa da kowa barka da sallah muke mishi saboda haka ayana kowa da kowa barka da sallah ake mishi suna ayana ga wani amran layi mutane suna ciki barka da sallah su. Assalamu alaikum barkan ku da sallah barka da sallah aika ga wani ma nan. Assalamu alaikum barka da sallah malam. Assalamu alaikum barka da sallah. Allah mai ta mana suna ci ta manzon Allah a gaisa da mutane ayi barka da sallah kowa da kowa saboda haka ayana ga kuma da zamu sha saboda haka bari mu shigira. Assalamu alaikum barka da sallah malam. Lafiya kalau wallahi Allah mai ta mana ayana ga wasu raguna mana ku barka da sallah ayana ayana barka da sallah everybody barka da sallah